saboda mu mun fara fim ne tun kafin zuwan irin su series da waye da sauransu a rinka sawa a YouTube. So mun fara fim ne tun kafin zuwan wa'annan, amma kuma mu namu ci gaban bai zo ba da ɗaukakanmu da kuma sunanmu sai da aka fara series. Saboda za ka ga sau tari kamar mu da muke shiryawa da bada umarni dama sunanmu aka fi sani. Dan sau tari masoya ma idan fina-finanmu suka fita, wasu in suka zo in suka kalle ka sai su murmushi su ce wai dama kai ne wana. Sunana Muhammad Bello, mai shiryawa da bada umarni a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano. An haife ni a garin Kano a unguwan Birge. Na yi primary school, na gama na yi secondary school duka a garin Kano. Daga nan kuma na tsaya sai na shiga bangaren sana'o'i haka daban-daban. Na tsinci kaina a masana'antar Kannywood sanadiyar wasu abokanaina wanda kusan muka taso tare, tunda abu ne wanda tun lokacin ina secondary school na fara jin feeling ina so in ga ina yin abubuwa, kuma ina da irin kamar kokari wajen in ga na kirkiri abu wanda zai bani abin da nake so. So sanadiyar wannan kuma ina kallon fina-finan Hausa abin yakan bani sha'awa. A lokacin ba ma na kallon shi a matsayin abin da zan iya yi, gani nake yi kamar ba zan iya ba, amma kuma a raina ina so, amma ina ganin ta yaya zan samu wannan hanyar da har zan tsinci kaina a cikin masana'antar sanadiyar wasu abokanaina da muke zama da su, kuma sai Allah ya sa ni ma na tsinci kaina a ciki. Farkon sanda na zo gidan fim na zo ne a matsayin costume, ma'ana idan aka ce costumiya irin wanda suke kai kaya kenan. Idan za a shirya fim akwai bangaren wanda suke kawo kaya su bayar ana amfani da su da sauransu dai haka. Yawwa sai daga baya kuma da na dan fara karfi a costume din, so ina yin costume kuma ina ƙara faɗaɗa tunanina, saboda shi gidan fim gida ne mai faɗi. Ina ƙara faɗaɗa tunanina kuma kawai sai na tsinci kaina a matsayin producer. Na fara wani fim ɗina producing wato wata makoma. Shine fim ɗina na farko da na fara producing, wanda kusan in ce na samu tsaiko sosai akan wannan fim ɗin. Na samu ƙalubale matuƙa da gaske, so tun da fim ne kamar a lokacin haɗaka muka yi. Yanzu da aka dawo series akwai wani fim ɗina da na yi shi mai suna Ka Girmi Sana'a. So wannan fim ɗin Ka Girmi Sana'a hakika na samu ƙalubale matuƙa da gaske. Aiki yayi kyau, amma aiki ne wanda gaba ɗaya fim ɗin tun daga farko har ƙarshe bai fi in yi sati 3 ina yi ba, amma sai da ne wata 6 ina yi. Za a shiga gari mana. Duk mutumin da zai wata sana'a ce da ku balle a ce kun tafi gurin aiki. Ai sai dai shiga gari, shiga gidan kura ka fito. Dan ko baccin da na yi ma yunwa ce ma ta sa na kawai nake ne baccin da me abin yi. Alhamdulillah gaskiya akwai canji da dama, domin ni kaina in na kalli yadda nake da kuma da, saboda ni a kaina na ga canji. Saboda mu mun fara fim ne tun kafin zuwan irin su series da waye da sauransu a rinka sawa a YouTube. So mun fara fim ne tun kafin zuwan wa'annan, amma kuma mu namu ci gaban bai zo ba da ɗaukakanmu da kuma sunanmu sai da aka fara series. Saboda za ka ga sau tari kamar mu da muke shiryawa da bada umarni dama sunanmu aka fi sani. Dan sau tari masoya ma idan fina-finanmu suka fita, so wasu suna ma magana irin handle ɗinka na Instagram ko Twitter ko Facebook da sauransu, idan suka zo suka tashi zuwa ganinka, idan suka ganka sai kaga suna mamaki. Dan ni akwai bakin da suka sha zuwa daga ƙasashe daban-daban, yankin su Ghana, su Burkina Faso, su Niger inda nake faɗa, su Kamaru, duk ƙasashe ne wanda ni naka karɓi masoya iri daban-daban. So wasu in suka zo in suka kalle ka sai su murmushi su ce wai dama kai ne wana. To wannan kalmar dama kai ne wana, ni kuma sai in yi murmushi sai su ce wai ai jinka yafi ganin ka.
har yanzu ina tambaya akan wannan kalmar, na kasa gane me ake nufi da jinka yafi ganin ka har yanzu. Wannan abun ne har yanzu na kasa fahimtar me suke nufi. Fim ɗin da ya fi sauƙin samarwa shine wani fim da na yi producing jini na. So alhamdulillahi wannan fim ɗin ya mun sauƙin samarwa. Fim ɗin da na fi so gaskiya shine wanda nake associate director, wanda muke kan yi yanzu mai suna Lokaci. Gaskiya ina son fim ɗin Lokaci matuƙa da gaske. Ba ni da mace kuɗa. Burina har kullum gaskiya ni ga na faka ɗaukaka, saboda ɗaukaka a basu ce. Saboda yanzu ma alhamdulillahi do dai sunan mu aka sani, amma idan muka je idan aka ce wannan shine wani, gaskiya muna samun alkhairai matuƙa da gaske. Ina so in shahara sosai a gidan fim, saboda ni fim sana'a ne.